Best piano on the beat, on the beat. Soye mini laga-laga ya shiga gurbin zuciya zauna ba ranar fita inda raina na ji soyayya. Soye mini laga-laga ya shiga gurbin zuciya zauna ba ranar fita inda raina na ji soyayya. Mai gadin gidan koyin dai har zaki aure ni dai miki wanki na goge takalminki ko za zage ni daga ke dai na rufe kofa ko sau dai ne ki kalle ni ko da mutuwar ki ce ta zo inda da hali ni ta dauke ni dai na ji na gani du matsalolinki su same ni san miki du abin da zai sa kiki murna soyayya. Sai ka ce kai ne kayo kanka na zagaye duniya babu mai kyawun da ya kai rabin naka dan ni aka yi ka ni ce wadda nake so zana aure ka kai ne mahadin halitta na ban so wata ya ta rafe ka duk wacce ta kalli fuskar ka na sani tilasta sha duka. Maganin matsalar da ta addabi zuciya. In dai babu kai rayuwa ta dole na sha wuya. Ke ce malama ta so kin koyar da ni. Abin kai ya fi kyautar kuɗi ko taron dukiya. Sai kya zuciya ya huce na kira ki sarauniya. So kan sauya komai ta yadda ya so a sakan guda soyayya. Zana rayu ban ba bige ni ma wallahi sai da kai mafarki ban yin sa ba bige ni ma ban yin sa babu kai auren ma daura da ni da ke burin ya cika da ni da kai soyayya ta zamo sila matsayinka ya wuce dala biyo ni mu je babu matsala kun Allah ni ta hamdala zamana da ke babu wahala Allah yayi mana magani.